To assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To kamar dai yadda muka saba kawo muku bidiyoyi wanda muke amfana da su kuma muke ƙaruwa, to a wannan bidiyon ma mun zo muku da sabon bidiyo na sabon website wanda za mu samu kuɗi da shi insha Allah kowa zai amfana in dai mun bi bidiyon har ƙarshe mun gani. To da farko idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe. So wannan website na cash mine da kuke gani gaskiya sabon website ne da aka buɗe a cikin wannan watan, kuma insha Allah muna fatan kowa zai amfana, duk wanda ya shiga da mu da ku gabaki ɗaya insha Allah kowa zai amfana da wannan website na cash mine. Kamar yadda kuke gani gashi nan da dokoki da kuma sauran ƙarin bayanai akan wannan website ɗin. To wannan website ɗin dai yana da sauƙin amfani gaskiya. To gashi nan ma kamar yadda kuke gani wannan alert ne wanda wani ya karɓi kuɗi daga cikin wannan website ɗin har naira 3,500 gashi nan kun karanta za ku ga alert ɗin ya faɗo daga cash mine. To wannan website ɗin sabon website ne gaskiya kuma ana amfana da shi alhamdulillah. To da farko dai wannan website ɗin kafin ka buɗe shi za ka siyi coupon code naira 1,000. To bayan ka siyi wannan coupon code ɗin a nan ne za ka buɗe account ɗin. Ga membobinsu da suka yi rijista, mutanen da suka yi rijista kenan a website ɗin, ga kuma wanda suke mining sun kai mutum 500. Ga su nan dai da app downloader da yake application website ɗin suna da application, ya fi sauƙin amfani ma ta application ɗin nasu. So ga shi nan dai da ƙarin bayani how I withdraw, how I earn, how I register, how I buy coupon code da dai sauransu. To shi wannan coupon code ɗin nasu ma ba kamar na sauran wani website ba, shi gaskiya yana da arha, 1,000 ne kawai. Ga kuma wurin subscribe nan wurin da za ka ɗan sa Gmail ɗinka sai ka yi subscribing ɗinsu. Duk wani labarai da bayani in dai ka yi joining da wannan website ɗin to zai na faɗa ma, sai sun ƙara kaza ko sun rage kaza da dai sauran ƙarin bayani wanda dai na faɗowa. To wannan shi ne bayani dai akan wannan website ɗin. Sannan sai kuma za mu je mu duba mu ga yanda za mu yi rijista. Za mu je mu yi rijista da kai tsaye. To da farko kafin ka yi rijistar sai ka siyi coupon code gashi nan. Wurin da za ka shiga ka samu coupon code ɗin naka gashi nan coupon bundles. To sai ka shiga wannan wurin kai tsaye. To gashi nan kamar yadda kake gani wannan ita ce fuskar gurin wanda za ku yi magana da shi a WhatsApp. Sai kamar magana kai tsaye ga lambobinsa nan, duk member ne na wannan website ɗin. In ka musu magana a nan za ka siyi coupon code ɗin. Duk za ku tattauna da su ku yi magana kafin su saida ma coupon code ɗin. To sannan kuma gaskiya shi aikin wannan website ɗin ba wani aiki ne mai wahala ba. Za ka iya samun kuɗi ta referral, amma referral ɗin bai zama dole ba, ko ba referral za ka samu kuɗi. Shi ne, sannan kawai mining ne, ba wani posting a social media ko kuma sai ka je ka yi watching ɗin bidiyo nasu, kawai normal ne. To yanzu dai bayan ka siyi coupon code ɗin za ka shiga wannan gurin da nake nuna da wannan koren arrow ɗin domin buɗe account ɗin. Daga ka shiga za ka ga kawo ka wannan fuska kamar haka. To kawai sai ka shiga get started. Bayan ka shiga get started a nan za ka samu account ɗinka, duk wani bayanai sai ka cike shi. To bayan ka cike shi kenan sai ka fara mining. Yawwa gashi nan ya buɗe kamar yadda kuke gani sign up. Nan ne za ka sa sunanka, Gmail ɗinka, password da coupon code ɗin da ka siya da dai sauransu. So wannan ita ce fuskar registration. So idan kuma kana da account a ƙasa za ka ga login ko kuma sign in instead. To amma da yake sabon website ne gaskiya ba kowa ne yake da account ba. In ka shiga nan shi kenan ka gama rijista. So mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Ku danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa. Mun gode.